taimaka mana, taimaka saboda Allah da Annabi. Abinda Allah ya hore a taimaka. Taimaka saboda Allah da Annabi. Taimaka, taimaka bayan Allah, taimaka mana saboda Allah da Annabi. Ajiwa yi da taimaka mana, taimaka saboda Allah, Allah ya karba. Allah ya yi da Allah da Annabi. Taimaka mana, taimaka. Bayan Allah taimaka mana, Allah ya yi da taimaka. Abinda Allah ya hore a taimaka mana saboda Allah da Annabi. Allah ya karba, Allah ya mai da duniya. Taimaka saboda Allah da Annabi. Taimaka. Kai, gari ya yi cire, ina ma zan je in dan fake. Allah ba ni da ko sisi a garin nan na rantse da Allah. Da Allah zai taimake ni ma wani ma dan ban kura 200 ce dan rage. Daga ni yayi gilas din nan wallahi. Allah dora ma ta mu amin. Mu samu kora na kashewa ne yau din. Kai. Zai mu da. Talauci nisa da mu arziki zo nan ga akali talauci nisa da mu arziki zo nan ga saboda Allah da Allah yi wani da tokan ne ko kana ba ta yawa ba ta kai a taimaka mana da Allah saboda Allah da yi wani da taimaka saboda Allah da taimaka mana wayan Allah taimaka saboda Allah wala ma mutum nawa dan kin Ni zan baka. Malam ka bani kuɗi na da ka dauka mana a cikin kwano. A ni ban dauka. Malam ka bani kuɗi. Ni ban dauka ma kuɗi ba. Bari dai ka gani wani. Kuma da magana gani?